To assalamu alaikum masu mu barkanmu da sake saduwa. Kamar yadda muka saba kawo muku labaruka kala-kala da sauransu, to yau kuma mun kawo muku labari akan Mansura Isa, wato matar Sani Danja, wanda aka fi sanin sa Sani Danja, babban jarumin nan na shirya fina-finai a da kuma yanzu baki ɗaya. To wani sirri kafin aurensu wacce ta fito take faɗawa duniya. Kafin mu je kai tsaye ga labarinmu, wanda ya kasance sabon zuwa ne, kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, ya mana subscribe sannan ya danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi-sabin shirye-shiryenmu zara mun ɗaura. To Mansura Isa, tsohuwar matar Sani Danja, ta faɗi wani sirri kafin auren su akan cewa hakika farkon ganinsa da take yi a cikin fina-finai yana mai burge ta. Haka zalika ya kasance suna kawo aiki zuwa kamfaninsu ta editing na bidiyoyi. To idan suka dawo sai ta ji kawai ita Sani Danjan iya burge ta a kodayaushe, ta kai ga har tana iya nuna soyayyarsa fili karara, har jama'a suna mamaki. To amma sai akwai wani yayanta ya same ta, ya ce a'a Mansura, wane ya kasance mutum ne mai biye-biyen 'yan mata, mai kule-kulen 'yan mata. To amma ita bata duba wa'annan ba, domin soyayyar tsakaninsu ta yi nisa, ma'ana ta kware masa sosai da sosai. To Mansura Isa ita dai ta ki ɗaukan shawarar yayanta, wanda ya kasance akwai har wani ɗan uwanta wanda ya kasance yana aikin First Bank, ya kawo mata har kuɗin sadaki akan za su yi aure, amma ita ta ƙi, ta gagara, ta ce ita kawai sai Sani Danja take muradin ta aura. Ba su tilasta masa ba, haka shi wannan ɗan uwan yayi haƙuri ya janye. Haka zalika ta zo suka yi aure da Sani Danja. Ashe abin da ake faɗa mata gaskiya ne. To koda sun yi auren, bai daina wannan kule-kulen 'yan matan ba, har ta kai ga sun samu matsala da Mansura Isa, wato matar Sani Danja na da kenan. Wannan shine dalilin da ya sa suka rabu da Sani Danja. To ashe shi ya kasance mai kule-kulen 'yan mata ne da gaske, ba wai kawai faɗin mutane ba ko sharri, domin ita ganau ne, ita ce da kanta take mai bayyana wa al'umma. To masu sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen wannan labarin mu mai suna sirrin Sani Danja, wato jarumin nan na kannywood, wato mai shirya fina-finan Hausa, wanda aka fi sanin sa Sani Danja. In ka kasance sabon zuwa ne, ka mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi-sabin labarukan 'yan kannywood da ma sauransu, ko in ce makamantansu. MJ Hausa TV ta kuce, kada ku manta ku yi like, ku danna alamar like, haka zalika kuma na comment. Bayan kuma na comment